So da masu kallon mu baki daya, yau shirin namu na hantsi shiri ne na musamman wanda ma iya cewa yau shirin yayi sa'a da katari da kuma samun dacewa da ɗaya daga cikin waɗanda yanzu a al'umma ake farin cikin ganinsa a ko'ina, kuma ake buƙatar jin amansa dangane da fice da ya akan gudanar da ayyukansa, wanda ya samu karɓuwa a rukuni na al'umma daban-daban, kama daga yara, mata, matasa, dattawa da duk wanda yake da buƙatar samu ko kuma yake da buƙata ya ga cewa an kawo gyara. Baƙonmu na yau shine mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Wakili, wanda yau da shi za mu kwashe lokutan da akan ɗauka a cikin wannan shiri na hantsi domin tattaunawa da shi kan irin ayyukan da ake gudanarwa a wannan jiha tamu ta Kano, da ma irin shirye-shiryen da ake da shi wajen ganin cewa jihar Kano ta dawo da matsayinta na jiha mai mutunci, mai martaba, mai zaman lafiya, jiha wadda kowa ya shigo zai samu nutsuwa a cikinta. A yau insha Allahu za mu ji irin shirye-shirye ko kuma tane-tanen da shi ofishin wato babban shugaban hukumar 'yan sanda wato kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano yake yi wajen ganin cewa an dawo da martabar jihar Kano. Mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Wakili, a madadin hukumar gudanarwa da zartarwa ta Rahmat Talabijin da masu kallon mu ne maka barka da zuwa wannan shiri namu na hantsi. Masha Allah. To kai tsaye masu kallon mu za mu tafi ga shi mai girma kwamishinan 'yan sanda domin mu gabatar da tambayoyi, sannan kuma muna ƙara gaya masu kallon ma mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Muhammad Wakili, mu ne maka barka da zuwa a karo na biyu. Za mu so mu ji a zuwanka jihar Kano ya aka samu jihar Kano ta fuskar tsaro. Na gode da yamin barka da zuwa. Alhamdulillah. Na gode kuma da aka bani dama saboda tattaunawa yadda mutanen gari za su ji kuma za su fahimta. So Radio Rahama, yan uwanmu Kanawan dawo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu wa rahmatullah. To lokacin da aka yi min canjin wurin aiki daga Katsina zuwa Kano, sai ya zo dab da an yi taron siyasa a wannan lahadi din. An yi mana canjin aiki ranar Alhamis. Mun samu takarda akan an dawo da mu Kano ran Alhamis da Lasar. Ran Juma'a na zo Kano don karbi aiki, don an ce da gaggawa. Sai na bi umarni. Sai na zo Kano, sai kuma ya zamana shi kwamishinan da zan karba a hannunsa shi kuma yana Abuja ya je wani aiki. Saboda haka sai na sa hannu ran Juma'a akan cewa na zo na yi na kawo na shigo Kano, na rubuta akan cewa na zo, amma shi wanda zan karba hannunsa shi ko yana aiki wani waje. Saboda haka na koma Katsina a ranar saboda neman in shirya nawa mika aiki ga wanda zai karba waje. To ranar Juma'a kenan. Asabar Ladi sai aka yi gangamin siyasa. A ina ba? A nan Kano na. Sai aka yi rashin sa'a, bayan an yi komai lafiya, an kusan tashi lafiya a ƙarshe, sai aka samu 'yan tasussukan hankali. To saboda haka na karba ban karba ba, na zo ka gane ko? Kai ne ba kai bane. To sai na ce to wannan irin marhaba bi kan da shi wato ba abun so bane, amma kuma ya bude min ido da abun da zan samu a gaba. Saboda haka ni kadai na zauna ne ta nazari da kaina, ina ba wa kaina shawara, ina ga me ya dace a yi. So da na zo sai nake tambaya, bayan na yi na sai nake tambaya, to daman Kano nan in an yi batun kwaya sai a ce ai cibiyan Kano ne. Na yi yaƙi da kwaya a Katsina, amma in mun kama sai su a Kano suka siyo. So kuma suna da wani irin yanayi na gudanar da
harkokinsu yadda kama su sai ya ɗauki lokaci saboda sai an yi likimo ana samun labari ana bi a hankali. So lokacin ana shan kwaya sosai, aka ce a waje ma aka ce ana sai da su kamar gyada, an ce ana sha a gidan biki, ba abun da ba a faɗa. Wani ce ko gaskiya ko ƙarya, aka ce gaskiya, idona zai gwada mu. Na ce to ya yi kyau, da yake. Na biyu sai aka ce wai ba dama ma wai mace ta fita da waya a hannunta, ko da safe ko da rana ko da yamma balle da dare. Za su kwace mata jaka, za su kawo kaya, za su ce kawo waya, da abubuwa dai marar daɗi. Haka dai na zo aka ce min Kano yake. To da muka zo sai muka fara aiki. Da farko muka kira 'yan sanda, muka yi mitin da su, na ce to ni ga aƙidata, ga yadda nake so yin aiki na. In akwai wanda ba zai iya yi da ni ba ya faɗa, saboda yin roƙa a headquarter a yi masa wurin aiki gaskiya kan, saboda ni kaɗai ba zan iya ba. In ban samu mataimaki ba ya zan yi. To dole sai na samu mataimaki wanda yake dace da aƙidarka, dace da aƙidar, kuma aƙidar ai ba wani abu bane, ai ba wani sabon aƙida bane. Aƙida ne wanda da shi muka tashi dukkanmu. Don kowa iyayensa na faɗa masa ka yi gaskiya, ka yi adalci, kar ka yi abu mara kyau, ka yi abu mai kyau, ba shi bane? Yau shi ne. To haka muka samu dai, kai dai muka fara aiki, ya Allah ya kawo mu. Alhamdulillah. To da girma kwamishina, bari mu gangaro tun da an je da aka samu jihar Kano, an same ta a cikin wani yanayi wanda da shi aka bude na rashin daɗi, an samu abu na rashin daɗi kamar da kai shura na yawanci tun da ya kafin ya zo jihar Kano ya zauna watakila a jihohi kafin ma ya zo Katsina. Akwai jihar da ka taɓa zuwa wanda ka fuskanci wani abin da ka samu a jihar Kano? Ganewa. Kafin ka zo aiki ka zama hankali, kin san ban jin Hausa. Kafin ka zo aiki ka zama kwamishina a jihar Kano, ka baro jihar Katsina sannan ka zo jihar Kano. Kafin ka je jihar Katsina na san ba mamaki ka yi aiki a jihohi daban-daban. Akwai jihar da ka taɓa samu abin da ka samu a jihar Kano? Samu kamar ya, ai ba abin da ban samu ba a Kano. Na samu ana shan kwaya a Kano, na samu ana kwace wayoyin mutane a Kano, ko ba haka ba? Na iske soyayya a Kano, na iske ilimi a Kano, ba abun da ban samu ba a Kano. To wanne a ciki kike nufi? Ma'ana jihohin da ka zauna, kina nufin wajen haɗin kai ne, ko kuma kina nufin yanayin tsaro? Misali ka zo jihar Kano, ka ce sanda ka shigo kamar ana rigima, ka samu labarin an ce ana shaye-shaye gidan biki, ana kwace wayoyin mata, ana ne. To sauran jihohin da ka zauna kai aiki su ma ka samu irin wa'annan abubuwan? Ai kwaya duk duniya ne, ba ma Kano kawai ba ne, duk duniya, ban ce duk Najeriya ba, duk duniya kwaya na ya zama wa mutane bala'i. In muka duba ko wani ƙasa ne, ba zan kira sunan ƙasan ba, amma ai su in sun samu ɗan kwaya ma kashe shi suke kai tsaye mana. Ba ku gani ba ne a, ba zan faɗi sunan ƙasan ba, da yawan ɗaya daga cikin ƙasashen duniya ko ba a International Court of Justice, wane ne kowa ya faɗi irin, ko ya yarda da shi ko bai yarda da shi. To saboda haka duk inda ka je ka za ka samu ana fama da wannan matsalar kwaya. Ko zina da na tabo da na bar zina da launa, ai na yi gwagwarmaya da wannan abu, kuma mutane sun ce sun ji daɗi domin abun da yake damu su kenan. To Kano ma the same thing, watakila yadda za ki je Gombe ma haka za su faɗa miki, su ce suna fama da kwaya. Watakila yankin je Maiduguri the same thing. Saboda haka wannan bala'i da annoba na kwaya ba yadda za mu ce illa annoba. Saboda haka ya zama wajibi a san abun da za a zauna ana ta magana, to ina aiki kuma? To shine ni na tsame kaina, na yi magana kuma na yi aiki, kuma an ga sakamako. Saboda haka dole ne kwanmu da kwarkwatan mu yadda cewa kwayan nan annoba ne a gare mu. Dole ne mu san cewa 'ya'yanmu da ma jikokinmu
suna halaka, suna mutuwa ne a hankali, ba da wuka ba, ba da harbi ba, ba da gariyo ba, ba da tsicika ba, da kwaya. Tun suna sha a hankali, yau haya gashi ya zama abin da ya zama. Yau in kaga dan kwaya ba sai ya ce ma dan kwaya ba ne, kana ganin su kaga duk siffofin da su ayyana haka zai nuna cewa ba haka ya kamata ya zama. Kuma gidan kowa da akwai ne, ba gidan da ba dan kwaya. In babu to ai dan makwabcinka yana sha, ba dan ka bane, ai dan ka ne. To saboda haka wannan batun kwaya hajiya ko ina ne, ko ina kika sani, sai dai kawai na wani waje fi na wani waje saboda wasu dalilai, amma dai ba wai babu ba kuma bai damun jama'an garin ba. To bari mu dawo jihar Kano din, duba da cewa ka zo ka tarar da abubuwa da dama wanda har ka nemi na a baka ka buƙaci 'yan sanda abokan aiki na su baka gudunmawa wajen tabbatar da wannan manufa taka. Baya ga wannan menene ya biyo baya? San ku 'yan jarida sai ku dunkula magana wanda ba a fasa ta ba ko in fasa maka ita? Mutum ya yi garaje sai ya fada. Na fasa maka ita? Bari na fasa ta. Abin da nake nufi shine an zo an samu matsaloli da dama. Ka lissafa akwai batu na shan kwaya, batu na kwashe waya, batu na abubuwa dai marasa daɗi. Wane matakai aka bi wajen ganin cewa an samu nasarar kau da wannan abu zuwa yanzu? Baka gani ba a ƙasa? Ai ina so masu kallon mu su kara. Wasu matakai in na faɗa, ai wasu ba su faɗi ba dama ai gudu za su yi, za su wai ma wasu daga ciki wanda za a iya faɗa su, daga ciki wanda za a iya faɗa a kafa yaɗa labarai. To shikenan. Na ɗaya dai da muka zo sai muka ce to mu fara sintiri a cikin gari. Alhamdulillah. Aka ƙarfafa sintiri, kuma ɗaya daga cikin sa'an da muka yi a Kano shine tsakanin mu ma'aikatan tsaro, abinda nake nufi da road safety, da civil defense, da soja, da custom, da immigration, da prison service, da DSS, da NDLEA, duk sai Allah ya haɗa kayukanmu ya zama na muna da buri guda ɗaya na yi wa mutanen Kano aiki. Saboda haka ko da muka zo za a fara sintirin, sai da kowanne daga cikinsu sai da ya kawo guduma da ma'aikatansa da motarsa. Mana ba iya 'yan sanda ba ne suke sintirin, haɗin gwiwar kowa. Ya damu jama'a, kuma Allah ya sa kowa ya yadda. Saboda haka sai muka haɗa ƙarfi da ƙarfi ake faɗa ko? Don a kawo gyara. Don wanda abun da yake faruwa bai dame shi ba, bai tayar masa da hankali ba, ai akwai matsala. Ko ba haka ba? To na ɗaya kenan mun ƙara patrol a gunan sintiri ba kaɗan ba. Na biyu, daga a headquarters, babban headquarter 'yan sanda, akwai shiya akwai CID, akwai wanda ake kira SAS, akwai antidaba, na zo na same su dama suna nan, akwai SIB, su ba sa sa kaya, ba sa fita da mugun aiki sai dai ta ƙasa. So daga nan muka ce to za mu fara kame duk wani wanda muka kan uwa da wabi, amma in mun same ka da makami ko in mun same ka da kwaya, duk irin rantsuwan da kai ba za mu yadda ba, don mun same ka da makami ko kwaya, balle kwaya. Kwaya kam ai babban laifi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muka fara kame, mun yi kame ba kaɗan ba. Allah, look, ba fa wanda bai ki wannan abu. Gaskiya kam. So aka ci gaba da kame,
duk wanda aka gani a kama duk wanda aka gani a kama. Sai aka sa kaimi wajen motocin da ke shigowa Kano. Masha Allah. To alhamdulillah aka yi nasara an tsaida aka dan bincika haka kuma akan samu kayan laifi a ciki. Kwaya sosai. Don ko jiya nan buhun solution guda 14 muka kama. 14 kai kaji bala'i irin wannan a cikin Kano. A cikin Kano wai yana sayarwa bai faci to daman ai shi maganin ai wai mu za su yi wayo ka gane sai a ce wai doka ba ta hana ba. Gaskiya ne doka ba ta hana ba. Gaskiya ne doka ba ta hana ba, amma dokan nan kuma ta hana kai ko magani in ka saya, kowane magani a duniya ka saya za a faɗa maka yadda ka yi amfani da shi. To in kai saɓani wannan mai kai kuma ka bugu an sha kwaya. Gaskiya ko haka ne. To saboda haka mu dai alhamdulillah muna iyakacin kokari, amma wallahi tallahi in dai yaƙi da ƙwayan nan sai dukkan mu mun sa hannu kashi biyu. Akwai gyara da za ka yi na yanzu, akwai yawa a turai wai immediate solution, long term solution, medium term solution, long term solution. Ko kowanne mataki sai an yawa akwai wanda za a yi yanzu akwai wanda za a yi gaba kaɗan, sannan akwai wanda za a yi na tsawon lokaci. To dole sai mun cire lalaci a jikinmu, ka gane ko, da masu iliminmu da masu tunaninmu da masu kwazonmu sai mun zauna mu ga shin wannan matsala kam yanzu dai immediate solution tukuna. Ga jami'an tsaro suna ta kame wannan yana da kyau kuma kaga an gani abun ya yi sauki, an ga tasirin abun ko to wannan short term kenan ne. Me muke na medium term da tsaka-tsakiya, sannan har mu kai gaci ya zama na mun yi maganin wannan abun, mun cire shi daga al'umma. Ya zuwa yanzu kasancewar kai bayanin cewar kun samu haɗin kai daga bangarori da dama na abokan aiki, kuma ka bayyana wa masu kallon cewar kuna fita ku yi sintiri na a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. To ya zuwa yanzu akwai adadin, kun kama adadin mutane masu shaye-shaye da masu yawo da makami masu tada hankalin mutane sun kai adadin mutum nawa? Kuma idan kun kama su kukan kai su a gurfanar da su ga gaban shari'a ne, gaban wato ma'ana a kai su kotu, ko kuma kukan ajiye su a gurin ku har sai kun gama binciken ku sun bayyana muku kun samu sai labarai da gurin su daga ina suke samun su yi? Kuma idan kun kama mutum yana shan kwaya, kukan bincike shi sai ya bayyana inda yake samun kwayar da yake sha, wa yake siyar masa, kukan mataki da ku kamo wanda yake siyar masa? Tambayoyin sun yi goma. In ban ansa wani ba sai ki tuna. Amma dai tambaya na farko da kika yi shine adadin, misalin adadin waɗanda muka kama tun da muka fara. Yanzu zuwa yanzu mun kama ba ƙasa da 800. Wannan kiyasi ne. Kiyasi ne, amma ko rungu ka kamo za ka ga mun kama 1,800 nan. Kuma na san ya fi haka, saboda haka kullum muke yi ne. Ba yanzu na ce muku ko jiya buhu 14 muka kama na sholusho ba, ko ba haka ba? Amma yanzu in aka ce ma sholusho, alhaji me fara zuwa kanka? Sholusho me fara zuwa kanka? An ce ana amfani da shi wajen liƙe taya. Shi ya fara zuwa kanka? Ana shansa sosai da duk wanda ka ce wa sholusho abinda zai fara zuwa kansa na shadan abu shine yana son sholusho. Don ha akwai ɗan sholusho ko? To saboda haka kullum aikin ake, kuma wannan kamin ina tabbatar miki da kullum yi muke. Kuma yanzu ma in na je ofis in Allah yadda
zan kira su in ce kuma jiya da dare nawa muka kama. Kuma a cikin adadin mutum 1,800 zuwa kama kun samu mata a cikin su ko kuma duk gaba ɗayansu maza ne? Matan baya akwai mata ma kalila, ai su ba matsala bane sosai, ai mazan nan su ne matsala don su ne yawanci samarin su ne. Samarin matan yi mana to in ba haka ba mai kawo mace cikin wannan harka wanda yarinta na watakila saurayi da budurwa ko shi zai iya canja mata ra'ayi ta sha kwaya mana alaji zai iya shine zama da madaukin kanwa shi yasa kullum zaka duba ƴaƴanka in kaga yana abota da wanda bai dace ba da wasu yara masu hali wanda yake ba daidai bane sai ka raba su ko saboda aboki yana ja ai yana ja ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya kai fada ko za ku zauna da mutanen kirki. sai tambaya ta da take kai fa wanne ne tambaya ta biyu? Tambaya ta biyu in kuka kama su zuwa yawa haka ne in muka kama na ɗaya ba mu da hurumi na ajiye mutum dindindin sai mun ga dama mu kama mu saki, ba ma wannan, muna kokari kar mu yi wannan, kuma kullum ana gargaɗi domin shi ko ɓarawo ma ai Allah ya halicce shi kuma Allah na son abunsa yasa bai ce ya kawo dokoki ko ma mutum sata ya dai to kar ka yi masa abun da ya fi sata na in ka dora to kai ka dawo azzalimin kuma ka ga lahiya na to saboda haka muna kokari kar mu zalunci kowa, mu ba yi muke don mu zalunci wani ba, yi muke don taimakon al'umma mu taimaki juna mu samu gyara. To saboda haka wanda ya kama mu rike shi saboda bincike don dole ne kamar yadda kika faɗa ka samu mutum da ɗan guda 5 ko 6 ka kama shi ka kai shi mai kai ba abun da kai don sai ka tambaye shi ina ka samu shida to in ka samu in ya faɗa maka to kaga in ka je ka kamo watakila ya ba wannan 6 ya ba wancan 6 ya ba wancan 6 ya ba wancan 6 to ai shine illa shine guba shi ya kamata a samu ba wayannan masu sha ba wayannan ya abun tausayi ne sai mu taya su da addu'a ko ba haka ba to muna kan wannan kuma ni ban yi bajinta ba idan ban kama dilan kwaya ba don shine samuwa ya kawo shine mana gaskiya wayannan duk wayanda kike ga muke gani suna saidawa da sauransu dinnan ai victims ne ai abin ya shafa ne to wanda yake shan kwaya ai kaga abun tausayi ne wanda shegen shine wanda ya kawo ya sayar masa ya karbi kudin sa ya aukata shi ai shi muke nema to anan ina kira da kowane mutumin Kano in mutum ya ji ko ya gani ko yayi maza ya garza ya faɗa mana musamman mu manya na sama musamman ni inda hali kai tsaye karan kai daɗe wato akan koka ga hukumar 'yan sanda mutum zai ga ana aikata abu a unguwarsu ko a garinsu ko a bangaren da yake amma yanayi ne shi kansa ya samu kariya ga kansa sun ka zo ka kawo kaman ofishin 'yan sanda ka ce ai wani makoci na ina kaza to a nan gurin sai an samu wanda zai koma ya je ya bashi labarin cewar ai wani ne ya zo ya kawo bayanin cewar kai kana kaza to sai ga idan an kama wannan mutumi idan ya fita to kuma sai idawo kai da ka kawo labarin dan a sami gyara a taimaki al'umma sai ka ga mu kai sa'a ba nan ba mu zai faruwa da kai ba wani mataki kai dan kare wanda ya kawo muku labarin ga makoyar bata gari ko makoyar dilolin wiwi da baya haka yakan faru mutane sun kin san mutane suna magana ko bai kai haka ba wai ba sa kwai sai da zakara in gane ko in kika ga mutanen gari suna korafi da babban murya to ka duba ka gani ko bai kai yadda suka faɗa ba ya dai faru saboda haka batun in an faɗa wa jami'an tsaro sukan zo su zagaya su faɗa wa waɗanda aka wannan gaskiya ne mun sha ji ana faɗa to amma yau dai ban ce gobe ba a wannan zamani da Allah ya sa nake kwamishinan 'yan sanda in Allah ya yarda ba irin wannan kuma kowa ya shiga aikin ɗan sanda sai an sa shi yaransa ya kan cewa ba zai faɗa ba sai ya zama dole
saboda haka duk wani jami'in ɗan sanda da ya je faɗi inda ya samu labari, inda hukuma ta sani, hukumar 'yan sanda za ta ɗauki mataki mai tsanani a kan shi. Kuma ina so in faɗa mutanen gari cewa mu fa 'yan sandan nan ba mu fi ƙarfin doka ba mu kanmu. Idan saje ma laifi kana iya zuwa gun inspector ko asp kai kara. In asp ko inspector ya ma laifi kana iya zuwa gun dpo. In dpo ya tirsasa ma ya abunan za ka iya zuwa gun area commander ko za ka zo gun commissioner ka yi kara, kuma za a bi maka haƙƙi. So duk wanda aka zalunta, ni na ba da iko, na ba da izini, na ba da dama a zo ofis ina kai tsaye a kawo kara. Kai tsaye ba shamaki. Ka zo ofis ina hana ka shiga? Babu wannan. Dama haka yake. To ina tabbatarwa kana duk wanda aka zalunta, in dai zalunci ne ya zo ya faɗa, kuma in Allah yadda za a bi masa hakkinsa. To bar mu dawo ga alaƙa da ke tsakanin aikinka da kuma al'ummar jihar Kano. Ku kadai jami'an tsaro ne, yawancin an shiga da kayan sarki mutane sukan iya guduwa, masu laifi ba sa so su ga abin nan. Ban sani ba an kulla wata alaka da kamar masu unguwanni ko masarauta ko kuma wasu manyan gari ta yadda za su samu bayyana muku irin yadda matsaloli suke ta da ku magance? Ya dama akwai wannan a ƙasa. Abu ne ai shirin ɗan sanda in kaga ya taɓarɓare, wato ba a bi, wato tsohon shiri ne. Duk duniya bayan da za ka samu 'yan sanda kamar 'yan Najeriya, babu tsarinmu na police. Domin me? Domin tun turawan mulkin mallaka su suka yi wannan shimfiɗa, kuma sun yi shimfiɗa mai kyau. In dai ka ga an samu matsala to ba a bi ba yadda aka shimfiɗa. An sauka daga kan tsari. An sauka daga kan tsari. Saboda haka wannan alaƙa tsakaninmu da sarakuna, tsakaninmu da masu anguwanni, tsakaninmu da masu sana'a, tsakaninmu, ai wannan zai a shirin fiɗe yake, sai dai kaki bi, kuma yana taimakawa fiye da yadda kake tsammani wajen kawo zaman lafiya, da wajen kama masu laifi, da wajen hana yin laifi. Wallahi yana da tasiri sosai. Saboda haka ko ina ne akwai su, akwai pcrc, akwai waye. To da yake da na biyu, ba ni da lokaci sosai